Ya ake gane shugaba na gari? A ce shugaba sai kai addu'a, in kai addu'a sai ka zauna a unguwanka kai ka san waye mutumin kirki. Duk mutumin da ya fito takara ka gwada shi gobe ya je felin ɗinka gobe sai ka rabu da ɗan iska. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuke gani ina tare da wani bawan Allah, wasu ba su san fuskar ba amma bari waka a bakin mai shi Hausa suka ce ya fi daɗi. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. A ranka daɗe zan so in ji cikakken sunanka. To sunana Comrade Nasir Kabir, wato sakataren tsare-tsare na kungiyar kwadago ta NLC a Najeriya, kuma shugaban wato a NYPC ta Human Rights ta Najeriya. Alhamdulillah sa. Dalilin da yasa na ce ni zan yi hira da kai saboda abubuwa da yake faruwa a Najeriya yanzu, wanda duk lokacin ba zan manta ba sai a ce ai a samu yan labor yan gwagwarmaya wato comrades kenan. Ranka ya daɗe, ya kuke kallon Najeriya a yanzu? To Malam Ibrahim, kamar da muka sha faɗa, Najeriya ƙasar mu ce ba za mu kita ba, amma mun yi tir da irin wato mummuna ko mu ce lalatattun shugabanni da Allah ya ɗora ma ƙasar nan, da ba su da kishi, ba su kuma da hangen nesa, wa'anda mafi yawancinsu sun yi karatu ne kyauta da kudaden da iyayenmu suka yi bauta suka tara, da kuma gwagwarmayar da irin wato shugaban da suka gabata suka yi. Yau sai gashi duk su suke cin amfanin wannan abu, amma banda gallazawa 'yan ƙasa da cin mutuncin 'yan ƙasa da kama karya, ba abin da wayannan shugabanni suke. Saboda haka a wannan ƙasa ba za mu daina mata addu'a ba, Allah ya karya azzalumin shugabanni ya kuma kawo shugabanni adalai ko masu kirki masu tausayin talakawa. Menene mafita akan wayannan mutane? To mafita kenan shine yadda kaji duk abin da zamu yi mukan bi kundin tsarin mulkin Najeriya. A kundin tsarin mulkin Najeriya nuna 'yan Najeriya cewa duk mutumin da yake shugaba bai maka daidai ba, ka san hanyar da za ka yi ka kau da shi, ba da sanda ba da wuka ba da kuma wato ta hanyar ƙuri'arka da kuma wato jajircewa na lallai a ku zaɓi shugabanni na gari, ba shugabannin da za ku karɓa a wayanda muke cewa in kun tura mota sai su bar ku da ƙura a kuna nan kuna bibiyan ƙuransu ba. To kamar yanzu akwai shugabanni da suke ta canja fati, ranka ya daɗe. Canja fati zai kawo canji ga ɗan Najeriya ko kuma akwai wata mafita ne bayan wannan rai? To duk canja fati da za a yi, mu dai kullum muna ga 'yan Najeriya ko ma wane ne a zaɓi shugabanni na gari, shugabannin da za su tsaya su yi gaskiya, ba shugabanni masu bita da kulli da ka fito ka yi gaskiya sai a ce a'a wani dan Boko Haram ne, a'a wani dan kidnapping ne, wani dan kaza ba. A'a, shugabanni waɗanda da gaske suke suna shugabanci ba dan kansu ba ko ƴaƴansu, shugabanni wanda suka san zafin talaka kuma suka san zafin abin da al'umma suke fasuncu, shugabanni na gari ba lalatattu irin wanda muke gani yanzu ba. Ya ake gane shugaba na gari? A ce shugaba sai kai addu'a, in kai addu'a sai ka zauna a unguwanka kai ka san waye mutumin kirki. Duk mutumin da ya fito takara ka gwada shi gobe ya je felin ɗinka gobe sai ka rabu da ɗan iska ka nemi wanda kake adili ne ka zaɓe shi. Wannan shine shugabanci na gari, wannan kuma ta haka ake zaɓen shugaba na gari, ba shugaban da yawan ka zaɓe shi gobe ya sa da hankalinka, jibi ya sai da yancinka, jibi ya gata ya kama maka naka, ya daure ya kama al'umma, ya daure so da sun yi gaskiya, ko kuma a'a ya kawo farashi suna gallaza al'umma, ko kuma a'a ya shigar da wani abubuwa na haraji ko na wutar lantarki, abu dai na gallaza al'umma. Sai ku canja irin wayannan shugabanni, ku nemi nagarin wayanda suke gindinku. In kuka ga su ma kun gwada su ba su yi ba, sai a canja wasu. Da haka za a zo ya dace a samu shugabanni na gari. To alhamdulillah kun ji takaitaccen maganan shugaba na gari kenan daga bakin Comrade Nasir. Ina yawan faɗa, mutane suna ganin me kalmar tambaya, to shine mu tambayi waɗanda 'yan ƙasa, waɗanda suka san mutuncin 'yan ƙasa, menene matsayin 'yan ƙasa kuma a ƙasarsu. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Nice to meet you, sir. Thank you very much.